Masu kallon mu barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirye take ta saurari tayin ɗan wasan tsakiyarta Pedri a wannan kaka. Ɗan wasa Pedri mai shekaru 21 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan tsakiya a duniya. Tuni dai ɗan wasan na ƙasar Spaniya yake fama da rauni na tsawon lokaci kuma bai samu kashi 50 na wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba cikin shekaru 3 da suka gabata. Barcelona na buƙatar barin wasu manyan 'yan wasa su tashi daga ƙungiyar a kaka domin daidaita lissafin ƙungiyar kan kuɗi, kuma rahoton ya nuna cewa za su rage asarar da suka yi kan ɗan wasa Pedri. Ko da yake yana da kwantiragi har zuwa shekarar 2026, wanda batun sakin ɗan wasan Pedri ya kai kusan euro biliyan 1, kuma babu wata ƙungiya da za ta iya biyan wannan kuɗi mai yawa domin ɗaukar ɗan wasan da ya shafa tsawon lokaci yana ciwo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da PSG na kan gaba a jerin gwanon kungiyoyin da ke son siyan dan wasan gaban Napoli Victor Osimhen a kaka. Osimhen mai shekaru 25 ya rattaba hannu kan yarjejeniyar tsawaita kwantiragi da masu rike da kofin gasar Serie A har zuwa shekarar 2026 a watan Disamba. Amma ya ce ya riga ya yanke shawara kan makomarsa, kuma zai sanar da shirinsa ne kawai bayan kakar wasa ta bana, bayan da wasu kungiyoyi da dama ke zuwarcinsa a gasar Premier, ciki har da Arsenal da Chelsea. Dan wasan na Najeriya ya koma Napoli ne daga kungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille a shekarar 2020, kuma ya zira ƙwallaye 26 a gasar League a kakar wasa ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Ya taimaka wa ƙungiyarsa ta lashe kofin Serie A. Napoli ta ki amincewa da ta yin sama da euro miliyan 200 da ta samu kan ɗan wasan daga ƙungiyar Saudi Arabia a kakar da ta gabata, yayin da sabon kwantiragin nasa ya kasance yana da kusan euro miliyan 130. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na da niyyar sallamar ɗan wasa Jadon Sancho na dindindin a kaka, ba tare da la'akari da kocin ƙungiyar Erik ten Hag na Old Trafford ba, ko yana so ko baya so. Ɗan wasan zai iya barin Old Trafford. Ɗan wasan mai shekaru 23 a halin yanzu yana zaman aro a Borussia Dortmund, kuma Manchester United za su amince da tayin mai ma'ana idan aka kawo kan ɗan wasan, saboda suna da niyyar samun wasu kuɗaɗe domin siyan sabbin 'yan wasa. Ɗan wasan Stuttgart Sekou Guirassy baya son yanke shawara kan makomarsa tukunna, wanda ya ƙara da cewa ɗan wasan mai shekaru 27 ba a sa ran zai yanke shawara kai tsaye a ƙarshen watan Afrilu ko farkon watan Mayu. Ƙungiyar ta Stuttgart ta yi hasashen cewa tafiyarsa zai iya bata euro miliyan 20 na sakinsa, amma ana tunanin za ta ƙara mai albashi don gwada shi idan ta samu gurbin shiga gasar zakarun Turai, yayin da Sekou Guirassy ke cikin jerin zaɓin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ke sha'awar ɗauka. Juventus na iya shiga kasuwa da wuri domin neman ɗan wasan gaba a lokacin kaka, saboda takaici game da tafiyar ɗan wasa Dusan Lovic ba tare da takamaiman wanda zai mai gurbin ɗan wasan ba, yayin da ɗan wasan mai shekaru 24 ya zura ƙwallaye 15 a gasar Serie A a wannan kakar.